jimilla ne. Kaurangwandu Allah ya nufa ya ba gwamnan jihar Kabawa. Kaurangwandu mai jimilla ne. Mu yi mu baya a Ghana sai mu bi shi, Allah sarki ya taimaka mu. Shawarai bon manen no kabna heke. Mai jimilla ya zo ga mai jimilla Kaurangwandu. Mai jimilla kaura. Mai ayyuka jimilla Kaurangwandu. Ba ku samu da fililin na cika bu kaura gwamnati hudu ba. Tunda da bici kan cuci ni, hau cuce tambolin Ni da. ba mu gaba kuma baba ba gardama, tunda mai hen kibuka Kwalitin wajen banza a runkuci ta sabi kutu na kamfan ci goma. ba mu can gwamna lari ciryati kwalitin notun tun zana kwadun ba tun nim zana kwadun ba. Sabin Allah shi muke so idan mutum yayi banza. Nasir Idris Allah ya so ya bashi gwamnan jihar Ni Kabawa. dai na tuba Binta Musa, na yi mu baya a gani na zo. Mun dawo muna Na tuba. yi di kamfin ba da shawara ba. Kaurangwandu Allah taimaka Kama ma. Okadi M shi ne ubana. Mun dawo muna tuba. Sardauna mai sharan hawaye, shi ko na durkusa gabanai, ka taro jama'a gidanai. Kaurangwandu Allah taimaka ma. Na ce baba na suka taimaka min. Sabin Allah shi muke so idan mutum yayi banza. Nasir Idris Allah ya so ya bashi gwamnan jihar Na Kabawa. zo kun gafaran ka baba na. Na san nai laifi can a Mun baya, bar APC ba da shawara ba. amma yanzu ga mu mun dawo, kai muna wanka kaji baba. Dan take ce ya karbi tuba, ya fi miki ke Binta Musa. Ai babba ma ya san da yaro. A haye, Amman kiyo wakar gwamna ta tuba. a haye. Yashe ka na ji Kano domin na rero. Sabin Allah shi muke so idan mutum yayi banza. Nasir Idris Allah ya so ya bashi gwamnan jihar Kabawa. Dodo arena kake baban kowa. Kaura, Me aikin ne kake gwarzo kaura. kaura, Angon nasare kake giwar mata. kaura, Me ilimin addini ce matar kaura. kaura, Nasare mai alkhairi ce matar gwamna. kaura. Sannu excellency Dr. Zainab Hajiya Nasare. Uwar gida sarautar mata ta kasannu. Hayyasa, cas. Mai jimilla ya zo ga mai jimilla Karkuwar Kaurangwandu. zuru cecina kwamba da gago. Kaura. Bi Allah mun bi kaura, don haka Allah ya rubuta. Ci gaba na cecin na. Gwamnan jihar Kebbin mu kenan, daga yau da gobe har da jibi. Ci gaba na cecin na. Shi bai taho da wasa ba, haɗa kan jama'a ne ya kawo. Ci gaba na cecin na. Shi bai taho da wariya ba, mun yarda kowa ya bi. Baba, Ci gaba na cecin na. sai dai makiyin son gaskiya, shi zai kushe ka. Baba, Ci gaba na cecin na. mun samu gwamnan gaskiya a jihar Kebbi masha Allah. Ci gaba na cecin na. Tsofa gwamna gaishe ka, Allah sarki ya ja kwananka. Amin. Ci gaba na cecin na. Binta Musa tuba muke yi, Baba. Sabin Allah shi muke so idan mutum yayi banza. Nasir Idris Allah ya so ya bashi gwamnan jihar Na fi Kabawa. can ne don kishin ƙasata, ana ta kashe mu babu sauki. Babu Ashe daɗi. zafin nema bai kawo samu, ni na gani a zahiri. Babu Na daɗi. ɓata lokaci na can a baya, amma yanzu kam na dawo. Babu daɗi. PM Gensolin mu fes fese, na daina yin kwankwanto. Kaurangwandu mai jimilla ne. Wai ya zato a makera, can aka san garwashi, sai ga kanan masaka, a nan mu ka ɗebe haushi. Gwamna Nasir Idris Kaura, tabbas kana kishin jihar ka baba. Mai jimilla ya zo ga mai jimilla Kaurangwandu. Mai jimilla ne, haya tatas, cihoso mai jimilla kauran gwandu. Mai jimilla ya zo ga mai jimilla Kaurangwandu. Rannan na ji zancen ka TV kana waje za ka yo gyara. Binta nan na tashi ina ta murna na taka rawa na har da tsalle. Kaurangwandu mai jimilla ne. Daga kan koko kacce
dan ison zuru da muran zuru bacin na baban mu maganin kukan mu mai taimakon mu ne ba shi ya ka kyauta walla sai ka a jihar Kebbi ko rike ka ayya mu Binta BENA na rike ka kuma na dace in dai ina da rai baban mu ban ko mafita jami'iya takalmi kaza da mu da DM daram dam duk inda ka shiga Zambika in ina da rai baba takalmi kaza da mu da DM daram dam alkawali ce Binta ni na dauka daram dam takalmi kaza da mu da DM daram dam don ni yar halak ce ni ba ni zance biyu takalmi kaza da mu da DM daram dam Allah sarki ya ma jagora kaji sardauna takalmi kaza da mu da DM daram dam nace ina an kwai jarumin mu zurawa oso babana honorable akwai izurtina oso gwamnatina galifi dan zuru na alfarma kai hodun kage yamara sabi kamacin jihar Kebbi kai hodun kage galifi dan zuru na alfarma kai hodun kage Haji Muhammadu Usman na ankwe bato ginan wani kodun ba da gubin gwamcina ankwe da gubin gwamcina